Aminatu, Aminatu, mahaifiyar manzan Allah. Aminatu ni nawa ta kwara, mahaifiya gun manzona, na gaida ke Ummul Zahrah. Aminatu shi yawa ta kwara, mahaifiya gun manzona, a gaida ke Ummul Zahrah. Aminatu ni nawa ta kwara, mahaifiya gun manzona, na gaida ke Ummul Zahrah. Na kira Allah manzo, ga wani aiki na dauko, Allah na kai mun kwazo. Sanyo ya boga Aminatu, ka karba tulani na zo. Aminatu sai Aminatu, na gaida ke Ummul Zahrah. Aminatu shi yawa ta kwara, mahaifiya gun manzona, a gaida ke Ummul Zahrah. Inda na shigo aiki na, sai na roki salatin nan, Allah na kayimar agun masoyin sirrin nan. Wato salati nake nufi, kayi wa annabi shi kenan, shine madin ayar nan, Aminatu Ummul Zahrah. Aminatu shi yawa ta kwara, mahaifiya gun manzona, a gaida ke Ummul Zahrah. Asa da jikoki na faɗi, suro na zaki nake faɗi, kamar su Amadu Tijani da jiyali su nake faɗi. Jirgin faira sai faira, barhama kama mai faɗi, na sallama muku na duka, labai ku jikokin Zahrah. Aminatu shi yawa ta kwara, mahaifiya gun manzona, a gaida ke Ummul Zahrah. Ga wani aiki na dauko, kauce mai duban hanya, Aminatu ni nake faɗi, sirrin faɗi ni na juya. Begenta ne wagar ta ce, Aminatu ta fita murya, bai san ki sai dan halak na ce, ke kika san sirrin Zahrah. Aminatu shi yawa ta kwara, mahaifiya gun manzona, a gaida ke Ummul Zahrah. Aminatu ta fita raini, mai hankali ne za ya faɗa, mahaifiyar manzan Allah, ba ta da gori sai na faɗa. Mijinta shine bakafuri, ko da kana azumi na faɗa, mamar ma'aiki kin yi daban, Aminatu sirrin Zahrah. Aminatu shi yawa ta kwara, mahaifiya gun manzona, a gaida ke Ummul Zahrah. Wayo Aminatu sirrina, Aminatu yar Abdallah, sunan mama ta fa Amina, sunan babana Abdallah. Inda haka ne anko muka yi da annabi ɗahe Abdallah. Na gode sarki mai kyauta, shine yaban kaunar bushira. Aminatu shi yawa ta kwara, mahaifiya gun manzona, a gaida ke Ummul Zahrah. Aminatu shi yawa ta kwara, mahaifiya gun manzona, a gaida ke Ummul Zahrah. Aminatu ni na biki, mahaifiyar manzan Allah, kin fita haske wallahi, dan ke muka san Abdallah. Nana Aminatu labaiki, labaiki hasken Abdallah, haske gare ki babu yake, abun faɗi gun Zahrah. Aminatu shi yawa ta kwara, mahaifiya gun manzona, a gaida ke Ummul Zahrah. Ga wata hajiya a gidanmu, sunanta Nana fa Amina, wayo ni wayo ummina, Aminatu ni na tsuguna, ki shafa kaina dan Allah, ai
na MUSA fa bege ni din ne da ke nake babu gadara. Aminatu shewa ta kwara mahaifiya gun manzona a gaida ke Ummul Zahrah. Bikin Aminatu dan wuta ne ko da kana azumi sallah sunanta malin zami ne. Aminatu manzan Allah ni dai ina son mamana. Aminatu ba ta da illa mai ganga karke sauti in gaida kaka kun Zara. Aminatu shewa ta kwara mahaifiya gun manzona a gaida ke Ummul Zahrah. Laifin daɗi karewa anan nake so zana tsaya ba wai dan ni na gaji ba Allah na ka daɗo niyya in fita kowa a kasida in zama gwarzo ba laya na jinjinawa mai kyauta na gaida sarki mai bara. Aminatu shewa ta kwara mahaifiya gun manzona a gaida ke Ummul Zahrah. Aminatu dan Allah ki kama hannayena da ni da mai sunanki ki kai mu can aljanna ran litinin aka haife ta sunanki shine burina ga ta farace mai gyalli Allah ka sa ta yi min rana. Aminatu shewa ta kwara mahaifiya gun manzona a gaida ke Ummul Zahrah. Aminatu ni nawa ta kwara mahaifiya gun manzona na gaida ke Ummul Zahrah. Aminatu shewa ta kwara mahaifiya gun manzona a gaida ke Ummul Zahrah. Aminatu ni nawa ta kwara